sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yayin da muke jin tsoron wani abu ko faruwar wani abu da muke jin wataƙila zai iya illata mu a rayuwarmu ko addinin mu shine ka rinka addu'a Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Waɗannan addu'o'i guda uku ina wasiya ma kaina yawaita wannan addu'a illa azhaba Allahu hammahu, sai Allah ya tafiye maka da damuwa da bakin ciki. Da kuma la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ni dai wannan ta ƙarshen wato duk irin damuwar da na shiga idan na kama wuridinta sai in ji damuwar ta tafi kawai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma kira ta maganin damuwa. Annabi yana yawan yin ta. Kawai in ka duba ta maza mutum ne mawadaci a garinku in banda wawaye wai ya karye ana mishi dariya. To yaya da a yi ɗan garinku ya karye? Mutane mu har suna fata abokan sana'ar su kasuwansu su karye. To ina wayewa an? Ka faɗi ina wayewa ga wadda yake fatar makwabcinsa a kasuwa ya karye saboda ya daga shagon sai sayar shi ma ya saya. Ina wayewa anan? Ina addini anan? Yaya wani zai karye a ce yau ya kai ma ya daga. Galibin mutane ba addu'a suke ba, wannan kuskure ne a rayuwarsu. Duk abin da kake bukata na alkhairi ka roƙi Allah, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me yasa baka iya tashi cikin dare kai nafila kai addu'a ba? Me yasa ba za ka tashi kai ibada ka ambaci Allah subhanahu wataala, kai zikiri ka daga hannu ka roƙi addu'a, ka roƙi Allah ta'ala ya biya maka bukatun ka ba? Me yasa kana da damuwa kuma kake kwana bacci har gari ya waye, da rana kuma kai ta shiga nan ka fita nan ka fita nan? Allah yake gaya wa annabi, ya ce na rantse da girma na Allah da buwayata, ya ce na rantse da wannan, yana gaya wa manzansa. Ya ce kaga aljannan nan, Allah yake nuna masa, ya ce kaga aljanna, ya ce kaga siraɗi ko sai an tsallaka za a je aljanna. Ya ce to na rantse da girma na babu wanda ya isa ya tsallaka siraɗin nan ya shiga aljanna da haƙƙin wani a kansa, bai isa ba. Wallahi karkare na ƙasa da kai. In kare na ƙasa da kai to kai kuskure, kuma Allah zai iya jaraban ka. Wanda ka walakantan yazo ya samu matsayin da kuma kai sai ka nemi alfurma a wurinsa, kuma ya ki maka, kuma ka dauki kaskanci a wajen. Saboda haka manzo Allah sallama ya ce a girmama kowa, nazilun nasa manazilahu, kowa ka bashi matsayinsa, ka bashi darajarsa, kowa ya zama mai kima ne a wajenka. Kada mutane su zama walakantattu a tare da man kana minkum yuhibbu an yuhibbahu Allahu wa rasuluhu, wanda duk daga cikin ku yake so Allah da manzansa ya so shi, falyusaddiq alhadith, to ya gaskiya wajen zance, wal yu'addi amana, ya cika amana, wala yu'di jarahu, kada ya cuci makwabcinsa.